Barkanmu da sallah, barkanmu da dawowa daga hutun sallah. A yi mana haƙuri kwana biyu kun ji mu shiru saboda mun tafi hutun sallah ne, amma insha Allah yanzu mun dawo za mu ci gaba akai-akai. Kamar yadda muka saba yin bidiyo kullum ɗaya, za mu yi ƙoƙari lokaci mu ɗaya, wani lokaci za mu biyu insha Allah. Sunana Salim Salisu daga Salim Fotek. A yau zan koya mana wasu hanyoyi guda uku waɗanda za a daina rena mana hankali a WhatsApp. Za ka tura mutum saƙo ya karanta, ya nuna bai karanta ba. A'a, a group ne za ka sa saƙo mutum ya nuna maka bai gani ba. Sai kuma na uku wanda shi ba a kan raina hankali ba ne, wannan wani kuskure ne da muke yi. Wani lokaci za ka tura saƙon, za ka zuba saƙon text, sorry, wani lokaci za ka yi video notes bayan ka tura sai ga aibewa dace ka tura wannan bidiyon ba. To zan nuna muku dabarar da za ka yi ka karanta ko kuma ka saurari saƙonka bayan ka yi recording din shi kafin ka tura, ta yadda idan ka yi cancelling ɗinsa wanda za ka tura saƙon bai ma san ka yi wannan saƙon ba. Amma so da yawa za ga mutum, kamar yadda na nuna muku dabarar da idan mutum ya tura maka saƙo ya goge za ka iya gani. To idan ka bi wannan dabarar, ta wannan dabarar kuma ba za ka tura saƙon ba sai ka tsaya ka karanta saƙon, ko kuma ce ka saurari saƙon tunda saƙo ne na audio. To kan cika ku da surutu, zan ba da wuri ku ga yadda abubuwan za su kasance dalla-dalla. Kamar yadda ne magana a na farko, za yi magana akan yadda mutum ba zai iya rena maka hankali ba. Kamar ka tura mai saƙo ya karanta, in kai magana ya ce ai ban magani ba, saboda ya riga kashe receipt ɗinsa. Misali yanzu a ce, kamar yanzu a ce a wannan account ɗin, misali a ce a wannan account ɗin sai na koma na yi sallama, misali in ce salam daga wannan account ɗin, kaga na tura ya yi good biyu, kaga zan je na karanta shi salam, amma kaga na karanta kaga na karanta, amma yanzu anan ai zai nawa kamar ba karanta ba. To akwai hanya mafi sauki da zaka bi ka gano haka. Kawai idan ka tashi ka danne saƙon, ka danne hannunka in ya kawo maka haka, ka shiga option din nan. In ka shiga option za ga info, sai ka taba info. Kaga a can bai guda biyu ba, nan ya guda biyu bai nuna maka an gani ba, amma gashi anan ya nuna maka an gani, gashi nan read. Ta haka zaka gani anan delivered din a karfe nawa ya karanta zaka gani, saboda yanzu na maka ne shi yasa. Amma a wani read din nan kasan zai nuna maka karfe nawa ma ya karanta, karfe nawa ya delivering sakon ya je, karfe nawa kuma ya karanta. Sai dabaran mu ta biyu mun ce akan maganan group. To kamar yadda na faɗa, za ku ga wani lokaci a group mutum zai tura saƙo ya tambayi wani abokinsa ya ce shi bai ga wannan saƙon ba. To hanya mafi sauƙi da za ka gane shi ne, kamar yanzu a ce bari in tura wannan saƙon barka, saƙon ya je ɗaya group, ya je ɗaya abin nan, ya ji wannan ya gani. To idan na dawo, ta yaya zan gane cewa wannan ya karanta saƙona? Ya sa blue ne saboda kowa a group ɗin ya gani, saboda ni da shi ne kaɗai a cikin group ɗin. To amma a ce muna da yawa, idan na danne nan za ga wannan ai ɗin ta fito, kaga read by waɗanda suka karanta. Idan mutane suna da yawa a ciki, za ga ƙasan wannan za ga delivered by a ƙasa, wanda saƙon ya je ko da basu karanta, wanda basu karanta amma saƙon ya je musu. To wannan ita ce hanyar da za ka gane waɗanda suka karanta saƙonka da kuma wanda saƙon da ya je musu. Dabarar mu ta uku, yadda za ka saurari saƙo kafin ka tura wa mutum, saboda gudun da na sani, kar ka je ka faɗa abu za kuskure wanda baka so mutum ya ji, ko kuma ka yi abu na wauta, inda duk mu yan adam ne, ma da namu abin nan na ƙasan. To in za ka tura saƙo, abin da za ka fara yi shine, idan ka danne ka fara recording saƙon, kana cikin recording, kamar yanzu a ce wannan saƙon da na yi na gama, sai ka danna baya. Kana danna baya, saƙon yana nan bai je wurinsa ba. Idan ka dawo ka ga saƙon yana nan, idan ka so ka ji saƙon sai ka danna play. Ka fara recording saƙon, kana cikin recording, kamar yanzu a ce wannan saƙon da na yi na gama, sai ka danna baya. Kun ga wannan saƙon bai tura mai ba. Idan na yi deleting ɗinsa, ba zai ma san cewa saƙon ma gaba ɗaya an yi shi ba.
To wannan shine dabarar mu ta uku. Sai an jima. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka kalli yadda abubuwan suka gudana dalla-dalla, kar ku manta ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, saboda hakan shine zai ba ku damar samun bidiyo tsinmu a duk lokacin da muka yi. Naku Salim Salisu, kamar yadda sake faɗa dai, dan Allah kar a manta a yi subscribing. Jazakumullah, sai an jima.